wasu ɗabi'u nake da su wanda ni kai na ɗabi'un nan wallahi suna burge ne nake gaya maka alƙur'anin Allah kuwa. To wai kai malam na dankama wani ɗabi'u ne wa'annan wanda kake alfahari da su? Ni wai ai kaɗan daga cikin ɗabi'una ka gani saurin fushi ne da ni in ne fushi ba na sauka da wuri kuma kadan aka bani hakuri wallahi ba na hakuri. To kai ma na dankama ka rasa ɗabi'un da zaka alfahari da su sai in kai fushi baka hakura me abin alfahari a wannan? Ka ce kuma an baka hakuri baka hakura. Ra'ayinka ra'ayina ne. Ba na dankama ka dai irin wannan mana. Ni gaskiya nake maka na dankama. Kamar ta ce ubanta ne sai nake. Na ce ta ce ubanta ne sai dankama. Lafiya kake kuka? Ba wannan wajen mutumin ne na can layin ba, ya mun dukan ya kuma ya tsine mun albarka. La. Na gane shi ili ne, yanzu ili shi ne zai rake ka, shi ne ya da kan mun kai, lallai ku yau ya taro ka tai. Alkur'an gashi can. Wa na bige shege ni za ka da kawo da ni za ku ba ni za ka malam ne sama malam da kama me yake faruwa ne ka san wa ka buge kuwa wai a ce yanzu ili ne zai samu dana ya dinga dukansa kuma sannan ya tsine masa albarka ya za ba zan bige shi ba malam na kama banda abinka yaron ka nan ya biyo wata yarinya tana tafiya ya ja mata hijabi shine Idris ya same shi ya zage shi ba dukansa kuma yi ba la haƙida illallah ai ga irin ta nan shekaran jiya nan na rike ma nasiha ka rike fushi kace kai an ga ma gaskiya ba ka dauka to ka shiga irin ta nan yanzu ka bata ilu bayan ko ba shi zage shi ba kuma ba dukan su akai ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bayan Allah lafiya me ke faruwa ne wannan Allah ne ya buge wani mutum malam lafiya ka buge shi dan sa akai wa fada shine ya buge wani wanda ko ba shi rike dan nasa ba yanzu dan Allah dan annabi dan ba ili ne da ke ka ba kasa na zo na buge shi A ba shi bane ɗayan ne. wane ne din Ɗayan shi ma kawai faɗa ya mu. tunda haka ne ni ma'aikaci ne wuce mu tafi da ku police station